wa'annan zagadan yan matan da nake gani a gidan nan wai duk shin ƴaƴanka ne ko ko a ajiya aka baka? Yayana ne na ciki na sai ni. A kai dorayi kenan. Halidubu Mega Biz Nigeria Limited crowns another domestic saga. Jakar Magada. Kina da wani abu da zan yi miki ne bayan wannan? Ai ni na daina saka aiki sai dai in taya. Shikenan zaman su kenan a cikin gidan nan sai da sun gama wata makaranta ka canza musu wata zaman su kenan kai ba gona bare ka ce zaka je ka zuba su je su ma noma. Ko shikenan zan in kashe kuɗi na mai yawa in tara musu ilimi. Shikenan zan ba su shikenan a kai su ɗaki a zubi. Magana a ƙare shikenan ko. To duk wanda za ta yi aure a lissafi ina da littafi yana da cikin shawara a nan a sai musu mota rantsatsiyar mota alhaji mota ba ta wasa ba a sai musu mota mai kyau wacce za a dinga kai su unguwa a cikinta kaga daga nan sai su samo ma wani attajirin a wannan tafiye-tafiyen nan. Jakar Magada is a full house movie in a modern society. It's a story of wealthy person who wanted to use his own children to make money. As time goes on, many changes come around. At the end of the day, he chose the wrong person. Jakar Magada. Ai karatu baya karewa. Aiki ta karatu daga nan har kije ki a tukunya yi. Tukunya kuma? Wace irin tukunya? Ina nufin mutuwa. Kin san ita mutuwa? Ita kadai take iya takawa dan adam mulki a duk abin da yake. Ka gaya mani yadda aka yi. Ka ci min mutunci. Me yasa ku ka dinga ganin irin wannan bacin da ke nuna gurin yaran ne? Aikin banza aikin gobe za ku tafi kallon bar kuma marasa lafiya a asibiti ku kwace. Duk zancen wata koda bai taso. Shikenan. Zai yi tunani a kai. Wallahi da ku zo kun kira mun. Ni zan ci masa mutunci ma kafin ku ci masa. Jakar Magada. Styling Bashir Naya, Hajiya Zulai Bebeji, Isa Ferus Khan, Noah Abdullahi, Jamila Muhammad Karguwa, Fati Gwammaja, and Zakiya Muhammad Jidda. Jakar Magada, story screenplay, Ahmad Dorai, executive producer, Jamila Muhammad Karguwa, produced by Musa Adam Ramos, and directed by the talented director, Osman Adam Fravda. Jakar Magada, coming soon.